yanzu gashi nan wa gari yawa yanzu yana ina yanzu? Tunda muka yi waya na faɗa mishi ina da juna biyu ba sake jin shi ba. Ba ni irin abin da nake gaya miki wanda kin ki yadda da maganar sai da yanzu wannan abin ya faru tukunna sannan zaki zo. Ya zaki zo ki dinga tsayawa da mutum a titi bai san inda kike ba zai bi ki inda kike ba sai dai ku gamu kawai ku je ku yi abin da za ku yi. Yanzu kwata-kwata babu inda za a ganshi? Babu, daman a titi muke haɗuwa. Kaki. Dan Allah dan Annabi yanzu wannan abin daɗi ne? Daidai ne ke yanzu a tare da ke? Jeki da Allah. Husna, shawara ce nake so in baki. Kada ki biya wa son zuciyarki. Ki zama jajirtacciya akan abin da zan gaya miki. Ita zuciya tana kai mutum ta baro. Idan ka ce da abin da zuciyarka take so za ka yi, to kana tare da bacin rai. Wannan shi ne shawarata. Ba na taɓa tunanin zan yi amfani da shawarar da kika bani. Saboda kullum burina in biya wa zuciyata abin da take bukata. To, aiko to in dai har haka ne, kullum kuma kina cikin bacin rai ki guji kukan ƙarshen zuciya. Wallahi in dai abin da ranki yake so, shi zuciyarki take so kuma shi zaki aikata, to kina kin yi kuskure. Domin ita zuciya tana halakar da mutum ta kai shi inda bai zata ba, ko ta kai ka inda ba za ka fito ba. Don haka za ki ɗauka babbar asara idan baki abin da wani zuciya in ta karanto ki ce kin ki. Ba abin da zuciyar ka za ta saka maka ce ba za ka yi ba kuma ka zauna lafiya. Amma tun kin ci haka kika zaba shikenan ma ji ma gani. Shawarar da nake baki na rasa ina hankalin ke tafiya da tunanin ki. Dora ki nake a nan kina bauɗiya, dora ki Allah yi ki kauce. Ina gaya miki sharrin zuciya. Wallahi tana kai mutum ta baro kuma tana halakar da mutum. Sannan kuma ita duniya da ke gani ta fi dan bagaruwa jima. Da za ki yarda da shawarar abin da nake gaya miki, da kin gane me illar zuciya. Da zan miki wani karatu na baya. Da kin gane me sharrin zuciya ko kuma me sharrin daukar abin da kake so a cikin zuciya. Wallahi tallahi duniya da kike ganin ta ba yaran da ba ta ji. Duk wani yare da kika sani na duniya tana jin shi. Sannan kuma idan ta tashi daga ka fi sarki sarauta. Amma fa idan ta tashi sauke ka, wallahi tallahi takalminka ya fi ka mutunci. Gara ki nutsu ki san abin da kike ciki. Ki dauki wannan hadisi a kula. Darasi ne nake miki wanda ba sai na tsaya na fasa miki cikin kwai ba. Da kin dauki shawarar nan ta miki amfani, amma in baki dauka ba to ina ƙara gaya miki duniya ba za ta bari, za ta karantar da ke, za ta biya miki allanki kuma za ta wanke miki ta baki kishin yawa. Ba na bukata a bawa zuciya ta haƙuri. Kowa sai ya tare ni ya ce in yi haƙuri. Ba na bukata haƙuri matsawar ba a bawa zuciyata abin da take bukata ba. Ikon Allah, ba kya bukatar a rinka ba ki haƙuri akan abin da zuciyarki take so. To duk mutumin da ya kasance a haka ko kowaye shi to yayi asara. Yayi asara duniya da lahira, yana kuma tare da ita. Asara ba su rabu ba daga nan har ya koma makwanci. Kin ji abin da ya faru.
Na aikata haka ne saboda in samu yardar zuciyarsa. Amma har yau ban samu yardar zuciyarsa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ko ba za ki taɓa samu ba. Sabida tun namijin da ka bashi kanka, to insha ma Allah ba zai taɓa dawo gare ka ba. Idan ban same su ba zan iya rasa raina. Ni shawarar da zan baki kawai shine ki imani da kaddara. Husna, na gode miki. Na gode Husna, na gode. Allah ya saka miki da alkhairi. Ni ta kuntata wa zuciyata. Duk abin da kuke ciki da Muhammad babu abin da ban sani ba, kallon ki nake, ni fa ba yarinya bace. Duk irin munafurcin da kuke wallahi na sani, ina kallon ki. Na ajiye ki, na gaya miki, na kuma na faɗa, na sake na faɗa. Allah ya sani na faɗa. In faɗan nan yana zama wani abu dan zai rubutu a jikinki. Amma duk baki dauka ba, kika dauki zantuka duk kika yi fatali da su, kika dauka san ma ban maki ma san me nake gaya miki ba, saboda ni baki dauke ni da daraja ba. Mahaifinki baya raye, ni nake raye. Iya riko da Allah ya ce ayi na miki tarbiya irin wanda Allah ya ce a tarbiyatar da yaro na miki. Husna, ban hana ki ciyo, ban hana ki sha ba. Duk abu nake so ina miki bakin gurgudu a matsayina na yadda daidai da Allah ya yi ni. Na raba ki da yaron nan, nayi ki fita harkan yaron nan ya kinki. Har gashi mai abkuwa ta abku, har kun je kuna bata rayuwar junanku. To bari ki je, kin zubar da mutuncinki, kin kare darajar gidan nan. To ba ni kika yi ba, ki rubuta ki aje kanki kika yi wa. Da haka kike tunanin zaki yi aure har ki samu miji ya aure ki? Wa zai aure ki? Kin riga kin gama watsewa, kin zama watsatsiya. Ba wanda zai daga ido ya ce yana son ki zai aure ki. Tunda haka kika zaba, na bar wa duniya ki. Kar ki wani kalle ni. Gaskiya na gaya miki, sannan nake gaya miki gaskiya a baji kika yi. Ba ki dauki zance na ba, ba ki ga mutunci na ba. Saboda haka na barki, ki je ki duk abin zaki. Allah ya gani, na gaya miki, na kuma na faɗa. Tunda mahaifinki ya faɗi ya rasu ya bani da ke, babu duk abin da uwa take wada da abin da uba yake wada, babu abin da ban miki shi ba. In sai da abuna in miki, a bani a ce in wa kai na dauka in baki saboda in kyautata miki. Ba ki ga wannan ba. Kika kuntata mini, kika ce ke wannan yaron ya fiye miki ne. Yau gashi na mai gari ya baya. In dai duniya ne, gashi Husna, kai aikin Allah albarka ma ya ka kare, balantana kai aikin Allah ya wadda rai. Ki je ki ga duniya, gashi ga duniya. Wallahi na barki da duniya, na yafe wa duniya ke, na haƙura da rayuwarki.